Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen. La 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 la. Tsakaninmu babbar kalma ce gata, gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. Tsakaninmu babbar kalma ce gata, gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. Indai soyayya ce na baki, tuntuni na tantance aurenki. Soyayya sa'a ce gana ki, ni ma na yoda ce saminki. Idanu ba sa gajiyawa da kallonki, dare rana safiya burina mu kasance tare. Sani na soki abar kaunata, kyanki shi ne ya sani na soki zama matata. Kyanki wanda ya same ki shi ya zama dangata, kyawunki wanda ya same ki yi wa mazaje rata. Ba wai kyawun da ke fuska ba, ba wai kyawun da ke fata ba, ba wai kyawun ki na kyan sura ba, wannan kyawun nan da bai gogewa halayya. Da kai na fi jin daɗin hira, magana inda ba ta ka bakara. In an ka kira ka wata ni zara, ku yi haƙuri rabuwar mu da saura. Da juna ba za mu yi faɗa ba, sai in mutuwa ta zo shi ke